Abin da Hadiza Gabon ta yi wa Auwal Isa West ya zama darasi ga sauran al'umma da suke fitowa social media suke zagin mutane. Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryen, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku sababbin shirye-shirye da zarar mun dora. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da haka, sannan mu sake saduwa da ku a cikin wani shata mai albarka. Abin da Hadiza Gabon ta yi wa Auwal Isa West ya zama darasi ga sauran al'umma da suke fitowa social media suke zagin mutane. Ga masu sha'awa haka ko kwatanta abin da ya yi. Bayan cin mutunci da zage-zagen da jarumi Auwal Isa West ya yi wa jarumin Hadiza Gabon, kwatsam sai ga takardar sammaci, sai ke ganin abin kamar wasa, karamin magana ta zama babba. Aka kai shi inda ake horar da mutane, aka ladabtar da shi, umarce shi da ya ƙara fitowa social media ya janye kalaman da ya koya ba ta haƙuri. Bayan hakan ta faru, Auwal Isa West ya fito social media ya ba wa Hadiza Gabon haƙuri sakamakon abin da ya mata, amma duk da hakan ya yi tirjiya akan wata magana da aka ce ya faɗa bai faɗa ba. Ya ce shi bai ce mata kawaliya ba kuma bai ce mata fasika ba. Bayan haka kuma yake ba wa sauran ɗaukacin al'umma haƙuri. To Allah ya samu dace, daman Bahaushe yana cewa harshen ka alƙalinka, in baka iya kama ɓarawo ba to shi ɓarawo zai kama ka. Dai wannan abu da aka wa Auwal Isa West ya zama izina ga sauran ƙananan jarumai na masana'antar Kannywood ga masu tunanin yin hakan. Dai anan muka kawo ƙarshen shirin namu. Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryen da zarar mun dora. Idan ku riga da ku mana subscribe, to ku mana like ko ku comment a ƙasan bidiyon. Mun gode da sauraron mu. Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryen, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku sababbin shirye-shirye da zarar mun dora.